yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Allah ya ce yana tabbatar da waɗanda wato kalmomi yusabbitu Allahu alladhina amanu. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli sabiti. wato da kalma da dadda wa hiya la ilaha illallah muhammadur rasulullah a rayuwar duniya a lahira ma in sun yi aiki da wannan kalimatu shahada nan za su samu rahaman Allah. Amma Allah yana batar da azzalumai ba za su iya amsa waɗannan tambayoyi ba. Allah yana aikata irin abin da yake so, mala'ika sai su diro, suna direwa sai su ce ɗin moyo odo ɗin fulano ummu da emirde ga tambaya waye ubangijinki. Malamai suka ce abin da zai baki iko ki amsa ko kin san wannan amsan tambaya sai dai in kina yin sallah. Da in kina yin sallah a zahar akan lokaci, la'asar akan lokaci, suna cewa waye ubangijinki sai ki ce Allah. Amma in ba ki yin sallah wallahi gashi kin san amsan sai ki kidime, sai ki ce musu haka suka rubuta, sai ki musu haka ha a cikin kabari, ce kai sai su lafta miki. Malamai suka ce da guduman nan da za a lafta miki a gidan duniya, in suka lafta miki guduman a daidai nan za su buga befiya sai mutum ya tafi ƙasa ya nitse, sai su ce mala'iku sai su ce a ƙasa za ki rike makiyar Allah wanda bata girmama Allah ba, gaɓoɓinta an halice ta lankwasa 360 ba za ki lankwasa shi ba ta ki ta lankwasa ma Allah, za ki ɓoye ƙasa ta ce ba ruwa na karku shafa min bala'i, sai ta bulluko da ke bul. Sai na biyu ya ce kai bari miki tambaya, ma za ku isa ileki, me za ki ce ga wannan mutumin da aka aiko? Sai suke kira sunan manzon Allah. Gashi yanzu daga na ce Muhammadur Rasulullah sai ku ce me? Duk kalma sallallahu, kin ga ba wahala kuna faɗa ko? Wallahi in ba kya sallah in kika gamu da su wallahi ba za ki ya amsa ba. Sai su ki faɗan sunan shi. Me za ki ce ga wannan wanda aka aiko ki? Me za ki ce ga wannan mutumin da aka aiko? Haka za su faɗa. Sai ki ce huwa Muhammadur Rasulullah amantu wa saddaqtum, na yi imani kuma na gaskanta shi. Idan ba kya yin sallah ba kya tsayarwa, malamai suka ce wannan ranar da kika mutu din nan tambayan da za su yi dai in ba juma'a ba, amma juma'a ba za su zo ba, amma in dai ba ranar juma'a ba sai su ce me za ki ce akan shi? In ba ki faɗa wannan kalma ba sai ki sake ci, sai ki ce ha su ce a'a su ba wasa da su, ba wani waki ki shafa fankeke ko gazal ko ki yi wani kwalle. idza tawaffalhumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbaruhum. Wannan lokacin da ake mutuwa ne ayan nan.